amma haka kawai dan siyasa ije ya killace ɗansa a gida ya tura shi makaranta a cikin ƙasar nan ko turai kuma ya zo ya ɗauko ɗan wani saboda rashin mutunci ya ba shi kuɗi ya sha ƙwaya ko ya sha ganye ya bi ɗau adda ko barandami yana yawo cikin titi, ni ban yarda da wannan. Tabbatar maku duka 'yan takarar nan mun fi ku sanin su, kuma duk ɗan takara da ya hayar 'yan banga ya ba su kuɗi ya ba su kayan fada ya shigo mana da wata fosta ta ɗan takara, an sha ganye, an sha wiwi, an sha taba, komi ya sari wancan, wallahi tallahi ba za mu yadda da wannan ba. Amma haka kawai dan siyasa ije ya killace ɗansa a gida ya tura shi makaranta a cikin ƙasar nan ko turai kuma ya zo ya ɗauko ɗan wani saboda rashin mutunci ya ba shi kuɗi ya sha ƙwaya ko ya sha ganye ya bi ɗau adda ko barandami yana yawo cikin titi, ni ban yarda da wannan. Kuma sai na yaƙi wannan tsari. Abinda kake so wa naka sai ka so wani, abinda kake ki wa naka sai ka samu yabo gurin al'umma haukun ne, haka ne faisa muke so kai mana gwamna ne, da ganin kashe ma kai inuwar alkhairi ne, kai malam ne.